Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na tara. Written and read by Hasnat on Iman and Ayman. Idan wannan ne karin ku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Idan ba ku manta ba, a jiya na tsaya a inda Muniba ta je duba Faruk. Muniba ta je gidan Faruka ta je ɗakinsa ta tarar ba shi da lafiya. To zan ɗora daga inda na tsaya. Ta ce Kamal ɗan gidan Alhaji Dallas. What? Kamal? Oh my God. Muniba ni na san dalilin da yasa suke son haɗa auren ku, amma abin da nake so da ke, ki haƙuri kin ji, akwai lokacin da komai zai warware. Muniba a yanzu ba ni da damin da zan iya ƙwatar miki ƴancinki, amma akwai lokaci yana nan zuwa. Hawaye ne fara zubowa daga idon shi, ya ce Muniba na taso da soyayyarki a cikin zuciyata, kuma da ita zan koma ga mahaliccina, ke kaɗai na rayu da soyayyarsa a raina. Faruk, please ka faɗa min, wai menene kike ɓoyewa a kaina? Me ka sani game da rayuwata, please? Numfashin shi ne yake ƙoƙarin ɗaukewa, ya ce ruwa Muniba, ruwa. Da sauri ta tashi ta je ta ɗauko ruwa ta kawo masa, ta ɗan ɗaga kanshi ta bashi ya sha. Sai da ya ɗan daidaita kaɗan, ta ce please ka taso mu tafi hospital. Wannan ciwon ba na kwanciya a gida ba ne ba. Girgiza mata kai ya ce kar ki damu Muniba, ke kaɗai ce maganin ciwona. Ki je gida kawai kin ji? Please ki tashi ki tafi. Tari ya fara yana roƙonta akan ta tafi. Kuka ne ya ƙwace mata ta tashi ko sallama ba ta yi wa mama ba, ta shige motar ta wuce a guje. Mubina ce a ɗakin ta maƙale da waya a kunnenta. Haba ƙawata, ke dai kin san ya nake je a raina. Ya za ki ce haka, amma kin san me? Yau fa saura sati ɗaya bikin. Wallahi nuna mata ma nake yi, na fi ta san bikin. Don ita bata ma damu ba, abin da ma na kula ba ta da aiki sai kuka. Ok, to shikenan sai na shigo, ta kashe wayan. Ta shige ta bedroom ɗin Muniba, tana shiga ta tarar da ita a jikin mirror, tana kallon kanta, tana zubar da hawaye. A sanye ta ƙarasa, ta yi muryar tausayi ta ce, Little, wai me ke faruwa ne? Kullum sai na ganki cikin damuwa haka, sai ka ce ba amarya ba. Please ki daina damuwa kin ji? Idan na ganki cikin damuwa ni ma hankali na tashi yake yi. Muniba ta kalle ta ce ba za ki gane ba ya Mubi. Damuwan da nake ciki ba ma akan auren ya Kamal kaɗai dai ba. To akan ne? Tuna ce da maganar Faruk. Ki zama mai ɓoye sirrinki. Even your sister. Kar ki faɗa mata sirrinki. Girgiza kai ta ce ba komai. Mubina daga kafaɗa ta yi ta ce anyway ya shirin bikin. Muniba ta ce ni ba ya Mubi. Na haƙura da kowane event don ni ko an yi ba zan je ba. Mubina ta ce haba dai ya za ki ce haka. Za mu yi bridal shower, sannan za a yi dina sai kamu. Shi kuma kamu a nan gidan mami ta ce za a yi decoration. Dina kuma kin san abokan angon ki ne suka haɗa mishi. Ya ce baya so sun sa shi dole sai ya je. To kin ga dole ke ma ki je sai kuma ɗaurin aure yini a kai ki gidanki. Har ma an bugo katunan fa, bari ma na ɗauko miki na friends ɗinki sai ki bawa ko na ci mata raba musu. Kai kawai Muniba ta girgiza mata. Mubina na fita ta ɗauko wayanta ta yi dialing number Faruk. Dan ran da ta je gidan ta ɗau number shi, sai da ta yi 2 missed calls sannan ya ɗaga cikin wata wahalalliyar murya. Ya ce hello, wai ki magana? Muniba ta ce, ta yi wata ajiyar zuciya. Ku yi haƙuri fa yau ina ɗan mura ne. Wata ajiyar zuciya. Ya sauke ita ma sai da ta je ce ya kika je gida. Lafiya ƙalau ya cikinka, alhamdulillah da sauƙi. Can ƙasa ta ji ya ce, Muniba, na'am, ki haƙuri kin ji? Akan me?
akan korar ki da ni inda ki zauna zuciyata za ta iya tarwatsewa saboda soyayyar da nake miki. Kuma na san ba samun ki zan yi ba. Kar ka damu Faruk. Na san halin da kake ciki, ni ma ina cikin fiye da wanda zuciyarka take ciki. Shikenan muni ba kin san wani abu? A'a sai ka faɗa. I love you. Me too my Faruk. Ta faɗa tare da kashe wayan, ta saki kuka mai tsuma zuciya. Yau sauran kwana biyu a fara bikin muni ba, duk wani shirye-shirye an gama da Mubina da Mami. Tare da gudunmawar Najma, sai antin muni ba anti Safiya. Ƙanwar Mami, ita ta tsaya akan komai, hatta ce dai an yi wa muni ba. Gasan gidansa kamar ba a Najeriya ba, gaskiya dadi ya yi ƙoƙari wajen ƙayata mata gidanta. Ya haɗu da kayan ƙyale-ƙyale kala-kala, amma ita muni ba ko a jikinta, don zuwa yanzu ba ta cikin nutsuwarta. Kwata-kwata ta yi wata irin rama sai fari da ta yi da ƙyallin kyau da take yi, saboda gyaran jikin da ake mata. Tana kwance akan bed tana sana'ar tata, ta ji an yi knocking. Shigo kawai ta ce cikin sanyin murya, Baba Larai ta gani. Jikinta ita ma a sanye ta ce, Muni ba, har yanzu kukan ne? Ya kamata ki yi haƙuri, ki rungumi ƙaddara, ki bar wa Allah komai kin ji? Yaɗa mata kai kawai ta yi, yawa Muni ba, bari na je na ci gaba da aikina. Dama na ga yau biki sakko ba, na ce bari na zo na ga ko lafiya, sannan idan na gama aiki zan je na faɗa wa Maman Faruk maganar bikin nan, na san bata sani ba ko? Baba, ki bari kawai ba sai kin je kin faɗa mata ba, Faruk zai faɗa mata na gaya mishi. Oh, to shikenan, bari na je, ƙasar. Tana fita wayanta ta ɗauko, tana duba ta ga miss call ɗin Faruk kusan 10, sannan ta ga na Kamal, sai na Najma da wasu daga cikin friends ɗinta na Bayero. Number Faruk ta fara dialing, tana kira kamar jira yake ya ɗaga cikin dashashshiyar murya ya ce, My angel, wai da gaske rubuwa za mu yi? Da gaske ne yau saura 3 days a ɗaura aurenki? Da gaske ba za mu rayu tare ba? Kuka ne ya suɓuce masa, ita ma kukan ta saki. Ta ce, ka yi haƙuri Faruk, ba wanda iya kaucewa ƙaddararsa. Ka kwantar da hankalinka, Allah zai baka wadda ta fi ni komai. Ka yi haƙuri, wallahi ban taɓa jin son wani a zuciyata kamar kai ba. Stop saying that please, don ke kaɗai aka yi ni muni ba, ba zan taɓa auren wata mace ba in dai ba ke ba. Don Allah ina son mu haɗu da ke. Cikin dashashshiyar murya ta ce yaushe, ya ce yau da yamma, ta ce a ina. Ya faɗa mata fas ɗin da za su haɗu, ta ce insha Allah zan zo, ya ce okay, ya kashe wayan. Jikin shi ba daɗi, cikin jin raɗaɗi a zuciyarsa. Wayan Najma ta kira tana ɗaga amarya kenan, har kin fara sha mana ƙamshi ko? Muniba ta ce ke dai ba kya rabu da zolaya, ya kike? Lafiya ƙalau. An jima fa zan shigo, ƙarfe nawa da yamma. Okay, zan ɗan fita bas da ɗakin a buɗe yake. Okay friends, sai na zo. Tana kashe wayan Kamal ya shigo. Tana ɗagawa shiru ba tare da ta ce komai ba. Shi ma shirin yayi sai can ya ce ke wai baki iya gaisuwa ba? Ko ba koya miki bane? Ta ce ina jin dai. Sai na ɓalla miki wannan bakin rashin kunyan naki. Dama gargaɗin ki zan yi, akwai dina da friends ina suka haɗa da don ni ba zan je ba ma da. So sun takura sai na je, ta mutum 100 ne. Zan ba da fas a kawo, wallahi kar ki sake ki gayyato min wannan kutakan friends ɗin naki. Don ranki zai ɓaci idan na gansu. Classy babes nake son gani a gurin idan kunne ya ji. Sannan zan aiko miki da kayan da zaki saka idan kuma bana son wannan fentin haukan da kuke yi a fuskanku kamar aljanu. Kin ji me na faɗa miki? Kit ya kashe wayan. Wani irin kuka ta fashe da shi. Yanzu wannan za a haɗa ta aure da shi, wannan mugun wanda bai san darajar mace ba. Wallahi dadi kuka ta ƙara fashewa da shi mai ban tausayi. Sai da ta iya ishe ta sannan ta tashi ta yi wanka. Ta saka gown na atamfa da wani ƙaramin hijab. Bedroom ɗin Mami ta nufa ta ce mata za ta je ta dawo. A dawo lafiya Mami ta ce mata. Ba tare da ta tambaye ta inda za ta ba, don ta san amare da fita kuma ta yarda da Muniba sosai. Tana isa fat ɗin ta fara hange-hange, can ta hango shi ta ƙarasa cikin sanyin jiki. Ramar da ta ga yayi ne ta sa gabanta ya faɗi. A sanyaye ta zauna akan ƙaton dadduman da ta ga ya shimfiɗa akan grass carpet. Cikin sanyi murya ta ce mishi ina yini, ina da tsaye gida, lafiya ƙalau ta ce mishi. Lemu ya ɗauko ya miƙa mata ya ce gashi.
girgiza kai ta yi, ya ɗan langabar da kai ya ce please. Karɓa ta ɗan sha kaɗan ta ajiye sannan ta kalle shi ta ce tana son ganina gani. Hawaye ta ga ya fara fitowa daga idon shi ya ce Munifa na san wannan ita ce haɗuwa ta da ke na ƙarshe amma ina so ki ajiye a zuciyarki har abada. Ba zan taɓa daina son ki ba, ba zan taɓa mantawa da ke ba saboda na so ki tun ba yanzu ba. Amma ƙaddara ta sa ba za mu rayu tare ba. Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko wani ɗan ƙaramin kwali ya buɗe wani haɗaɗɗen diamond ring. Ta gani abin ya ɗan tsorata ta, ta ce Faruk kamar diamond nake gani. Ya ce shine Muniba, please ɗan ba na hannunki. A sanye ta miƙa masa hannunta ya ciro zoben ya sa mata ya ce ba wai ya sa miki ne don ki ringa yawan tunani ba kina gidanki. Na sa miki ne kawai don ki ringa min addu'a a duk lokacin da kika kalli wannan ring ɗin. Kuka ne ya fi ƙarfin shi sosai, ita ma kuka take ta ce na gode Faruk, Allah ya baka wadda ta fi ni. Wallahi na san duk duniya ba ni da wani masoyi kamar kai. Na gode, amma dan Allah ina son ka faɗa min wasu abubuwa da ka sani a kaina please. Ya ɗan rausar da kai ce Munifa zan faɗa miki amma ya zama sirri tsakanina da ke. Kalma ɗaya zan iya faɗa miki ita ce wayan shi ya ji ta fara ringi, ya ɗauko ya ga barista ne yake kiran shi. Ɗagawa ya ce okay gani nan zuwa, ya kashe wayan. Ya kalli Muniba ya ce Muniba ya zama ba zan iya zama har daga ɗaura aurenki da wani ba, zan bar Najeriya. Ba zan ƙara dawowa ba har sai lokacin da zan ƙwatar miki haƙƙinki. Wata 'yar jaka ya ɗauko ya miƙa mata ya ce ga wannan ki tafi da shi, na gode Muniba, Allah ya kawo haske cikin rayuwarki. Allah ya baki ikon jure ƙaddararki, Allah ya haskaka rayuwarki, na gode sosai. Sannan abu na ƙarshe ina so na faɗa miki duk wata mahaukaciya da kika gani mace wadda ta manyanta, ki taimaka mata iya ƙarfinki sai inda ƙarfinki ya ƙare. Ni na tafi sai wata rana Muniba. Kuka ne ya ƙwace mata, shi ma kuka yake a haka suka tafi. Kowa yana kallon kowa yana zubar da hawaye. To masu sauraro na zan dakata a nan. A lissafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Masoyana ina godiya sosai akan yadda kuke son labarin na gode. Amma da Allah ya ku ya haƙuri za ku ji kuriya ta kamar ta ƙaton gardi. Mura ce ta mun mugun kamu. Daurewa ne na kawo muku saboda na san za ku so. Na gode sosai.